والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. bayan Allah kasancewar muna mu shiga cikin wata mai albarka, watan Ramadan, watan da ake 'yantar da mutane daga wuta, watan da ake shigar da mutane ko ake raba musu aljanna. Allah ya sa mu 'yantu daga wuta, Allah kuma isa mu shiga aljanna. To amma shiga aljanna ba abu ne mai sauki ba, domin annabi alaihi salatu wassalam ya ce man khafa adlaj wa man adlaja balagal manzil ala inna sil'ata Allahi ghaliya inna sil'ata Allahi aljanna. yace man khafa adlaj, wanda ya tsorata ko ya razana ko ya firgita, adlaja to yayi sammako fa, yayi sammako maza ya daura kayansa ya tafi lahira. Man khafa adlaj wa man adlaja, wanda ya fita da sammako da wuri balagal manzil, shi zai kai gida da wuri. ala inna sil'atallahi ghaliya, ku suna kadarar Allah, hajar Allah, kayan siyarwar Allah yana da tsada, shine aljanna. da haka abubuwan da ake so mutum ya makale musu kankan, ya rike su da kyau a cikin wannan wata da muke fuskanta. Abubuwa ne guda 7. na farko shi kansa azumin, wannan azumin na Ramadana, kowane ƙwaya ɗaya in ka yi shi, Allah zai kankare ma zunubinka ya dawo da kai kamar ranar da mahaifiyarka ta haife ka. wani hadisi ya zo mutlaq, ya ce man sama yauman fi sabilillah ba'ada Allahu bainahu wa bainan nari 70 kharifa. wanda ya azumin wata rana a tafarkin Allah, ko saboda Allah ko dan Allah, azumin farilla shine farko na nafila na take masa baya, Allah zai nisanta tsakaninsa da tsakanin fuskarsa daga wuta tsawon shekara 70. kuma annabi alaihi salatu wassalam ya ce man sama ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. wanda ya azumci ramadana da imani da neman lada, za a kankare masa abin da ya wuce ya gabata na zunubansa. muka ba abin da muke so irin Allah ya ce ya yafe mana. don haka kun ga ashe yin azumin wata ramadana bayan ka soke farilla, ka cika rukunan musulunci 5, ka kuma yi abin da Allah ya ce, to kuma ka shiga cikin layin mutanen da za su samu wannan karbuwa a gurin Allah. Allah ya sa muna da wannan rabon. na biyu, ƙiyamu ramadan, tsayuwa a cikin daren ramadana. mutum ya tsaya ya yi sallar dare, ya yawaita nafilfili. ibnul qayyim a cikin zadul ma'ad ya ce ko ba kai kowace sallah ba, idan ka riƙe raka'o'in nan guda 40 to sun ishe ka. to ya za ka yi raka'a 40? ya ce yauwa farilla guda nawa ce? guda 17. azahar 4, la'asar 4, magariba 3, isha 4, asuba 2. an samu nawa? an samu 17. sai kuma kai guda 12 wanda ya zo hadisin ummu salama, wanda annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda ya rike na filfili safa da yamma yana yin raka'a 12 kullum, in ya zo alkiyama za a buɗe masa ƙofa a ce ka zaɓi ƙofar da kake so guda 8 ka shiga da kanka. wato ba kai ɗan aljanna ne kawai ba, a shiga aljanna ma sai ka zaɓi ta wace ƙofa kake so. in ka riƙe waɗannan na filfili guda 12 bayan fafarilla ta tsaya. to ya ake waɗannan 12? 4 kafin azahar, 2 bayan azahar,
biyu wato ainihin kafin ko bayan magariba, biyu bayan isha, biyu kafin asuba. Kafin mutum ya musulunta akwai tambayoyi da wasu matakai da ake ɗauka wanda ya kamata kafin a je ga wannan lokacin a ce an ɗauki waɗannan matakan, kuma 'yan kwamitinmu na masallaci su ya kamata a ce suna da wannan tsarin. Mutum tambayoyi daga ina yake, me shekarunsa, me yasa ake son shiga